abin da ya faru Sokoto a jiya ko abin hankali bai ɗauka. Kare baya ci, daga gardama sai kisa. Daga gardama sai kisa. Ina ba mu shawara ya mu uwa, gardaman nan mu daina ta. Domin da zaran kun yi gardama da mutum ka kawo ayoyi ka ƙure shi, ya ji haushi he da takure dunkula hannu ya naushe ka ce ka zagi annabi. Su kuma waɗanda ke gefe in sun zo ba bincike za su yi ba, kawai su ma kowa duka zai ci gaba da ka zagi annabi. A tattara ka a kai ka lahira cikin sauƙi. To gwamma kada ka yi gardaman. Shi wannan abin da ya faru wanda aka kashe jiya, musulmi ne mai sallah, mai bin ɓangaren salafiyya nan yake, amma an masa kisa irin na gila da sunan ya zagi annabi. Me ya faru? Almajiri ya bara ya ce a bashi dan annabi, sai shi ya ce masa a ba a cewa a bani dan annabi, sai dai a ce a bani dan Allah. Shi mafhumin sa kenan, fahimtar sa kenan, tafiyar sa kenan. Wani kuma na gefe ce a'a ai annabi ya isa a nema dan shi. Shi kenan gardama ta kaure, kayya ƙarshe kawai aka hau masa da duka ya zagi annabi. An kashe shi har lahira. La ilaha illallah. To, shi kullum shari kare na, me shi ka biya. A nan Sokoto na aka kashe wata mai suna wa Debora. Lokacin da aka kashe wannan Debora ɗin, malamai na wannan ɓangaren sun fito sun tabbatar da cewa abinda aka an yi daidai, saboda ta zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau kuma an kashe nasu, to ban san me za su faɗa a kai ba. Kuma ba a samu damar kashe wannan bawan Allah ba sai dalilin fatawar da malamai suka bayar, cewa a kashe wanda ya zagi annabi. Shi kuma wanda ya zagi Allah a kyale shi. Ka kalli wannan canji da aka yi, shin dan girma Allah tsakanin Allah da annabi wane ne a sama? Allah ka zama gatonmu. Abinda muke cewa shine annabi muna da kima, na da daraja, na da alfarma, na da mutuncin da ya fi ƙarfin a taɓa shi haka kawai. Idan an samu wani wauta ta kai shi ya taɓa annabin, to abu tsari da ƙa'idar da shari'a ta tanadar ba ɗaukar doka a hannu ba. Idan muka tafi a wannan tsarin to ba mu san ina za mu ba nan gaba. Ba mu san ina za mu ba nan gaba. Za a wayi gari masu ra'ayin ɗariƙa suna kashe masu izala da niyyar me sun zagi annabi. A wayi gari masu izala na kashe masu ɗariƙa da niyyar me sun zagi annabi. Wallahi summa tallahi sai mun yi hattara, sai mun yi taka tsantsan, sai mun bi sannu a hankali. Allah ta'ala ka datar da mu. Lokacin da aka tsinci annabi Musa alaihi salatu wassalam, abin da ya faru shine wa qalat